travel and towers. Yau sai AIA. Yau sai AIA. Idan zan je India, in zan je China, idan zan je Cairo, ku zo al'umma ku karo himma. Gari ya waye, duhu ya yaye, tunda sauki ya samu, sauki ya samu, sauki ya samu. Idan za ku kasar waje ku zo AIA Travel and Towers. Kasar waje AIA za ku je, tikitin jirgin waje, komai na kasar waje za su yi maka har kaje. Ko da baka san komai ba, ko da baka san kowa ba, su ne za su koya maka duk wani tsari. AIA Limited Travel and Towers sun yi fice akan dukan harkokinsu na kasar waje. Maka hanyar asibiti. AIA Limited Travel and Towers haƙƙinsu ne kula da kai in sun kai ka a ƙasar waje. Ba kai ba matsala. AIA Limited Travel Agency har ma da wanda ke so ya samu masauki a ƙasar waje.